Assalamu alaikum yanwa. Kamar yadda dai nisa ba yau zan nuna muku cewa duk cikin wanga abin da ake yau Nigeria ita ke take goyon bayan mu 100% ita take nema ta ga Niger ta samu kwanciyar hankali na ta yadda wadda muka gada ba tare da ko kaza guda an cire shi ba. Voilà. A yayin da zan doko muku misali kuma in nuna muku Mali da Burkina wannan dukawa neman gyaran kansu ne suke yi. Ba in Niger za ta tushe su in dai Niger za ta tushe su biya bukatun su ta biya. Zan nuna muku shi duka. Idan kuka zo ka tun da abin da sai yawo ta wara barazana ga Niger, malaman Nigeria da manyan Nigeria su zo yau su zo gobe suna ta neman a samu sulhu wanda za a yi saboda sun san jinin su ne, sun san da jinin su ne. Ina fatan kuna gane ni, amma a wanga lokacin Mali ta kuma ita mai take yi tana amfani ta doko bamai da jirage ta kawo. Kenan baki yi sulhu ba, me yasa zaki doko kalanzir ki kawo a toye garan? In ba zan yi sulhu ba kenan ba zan kawo komi ba. In yi sulhun cewa ne gaskiya kudi ba duniya ga duka wata yi Allah wadai da abin da ka yi ba daidai bane ba, kenan ba haka ba za a yi a gamu gaba a koma a daidaita ko ba ka ba, amma ba ka kawo kalanzir ba wanda za a toye garin ba. Kenan Nijar ta koma wajen dambe, ta koma inda za a ji ma iyayenmu kenan, su ba su yi sulhu ba su sa a toye. Kenan ni yanzu tambayar da zan yanzu idan da ake za a bada umarni ake to a doki ba zuwa koma da shi Mali ko Burkina can su koma filin dambe, a ganin kusan yarda ai ba za su yarda ba za su yarda ba. Kenan shine nake so dan Allah matasa mu kora ganewa, kuma kamar yadda nake gani duk wanda ya san shi jahili ne bai da ilimi munafiki ne kai ya saurari bidiyo na. In dai ka san baka da ilimi baka son gaskiya baka san halin kasashen ga duka da nake magana a kansu ba, daga kacin su yi juyin mulki har zuwa yanzu baka san akil situation kin da suke ciki ba, kai ka saurari bidiyo na, saboda in ka saurara ma ba ganewa ba za ka ko ka saurara dan Allah ka saurara. Ni ina magana ne da matasa wayanda ba su yi nisa ba, wayanda su kan iya kin